a yanzu haka yana kofar gidanku. Allah ya kamata ki fito domin mu dan gaisa. Ya yi kyau. Aiki. A gari. A uzurka harkoki. Kwana biyu. Gaba ɗaya ba kwa ganuwa. Kin san ayyuka ne sun riga sun mun yawa wallahi. Wallahi ta ko'ina daga kawai tsoho tagus kawai ya ce min kaza ya sa nan ya tura nan ya tura nan. Gaba ɗaya cakwakiyar ta taru ta tsaya a kaina. Na rasa ya zan yi da kaina. Kin san ya kasance a gida kai ne babba. Kuma ya kasance gidanku akwai karfin kuɗi da abubuwa to zai kasance duk wani kwashe-kwashe kai za a rinka ɗora. Ne kuma ba ya da zai. Amma fa kar ki samu damuwa duk lokacin da aka ce yau an sha biki na da ke na kai ki gida to a wannan time din ne za mu huta. Dan a wannan time din ne ma kawai dan nake zan huta kawai ba maganar wai wannan aikata saboda za a sassauta min wasu ayyuka. Wai ina dagus ne? Allah yana gida. Gaba daya baya magana. Ah. Ba wai nauni. Ke mai kenan ga gida la. Ya rufe shi. Allah alhamdulillah. Ba yi mana. Kai daga ina kake? Ai ni dan cikin jiyaran ne. Dan cikin jiyaran. Dan gidan waye kai a cikin jiyaran? Baba na baka ji ana magana dangote. Dangote. Ah, kai dan dangote ne. Yanzu gidajen ku sun kai nawa ne? A yanzu bana da gidaje sai kai kusan miliyan ɗaya. Kai. A to a biya ke gaci. Inda ka dan gidan dangote ne ai ba ki ba baka ba. Ka san mu duk inda aka ce a fadar rumu. Ai ka san yanda ake cikin wannan yanayin dole mu dan makale a wajen ai. To ai ka san babana kuma duk duniya ma ba ku san kowa ne bai san shi ba. Baban naka kenan? Sananne ne. In dai kace dangote babu wanda bai san waye dangote ba. Ina jin sunan sa gaskiya amma ban san sa ba. Da ka san sanin mutum ai ya dan zo ya rabe ka. Ba ka cin taliya ne? Kai. Me muna cin taliya? Talaka ba dole ci taliya ba. To anan ma za ka iya ganin sunan babana. A jikin taliya kenan? Ake a to ai to ba da mu. Yanzu yaro ba ka san yanayin da ake cikin da kasan nan ba. Ba damuwa baba. Wallahi addu'a. Ba damuwa ni ma yanzu zan je dan tun da zuwa bai ke ne ma. Tun da zuwa yake ne. Ai ya ba damuwa. Sai ara ganin ka. A yau gidana da ci kashi shuwa. Irin wannan kuɗi da na samu yaro dan gidan dangote ya zo na san yata. Ai ni Allah taimake ni. Dole yau ba magana kenan. A ba magana yau kashi shuwa nan dole yau gidana za a yi. Barkajame za a yi gidan ne insha Allah. Saboda haraka ta setu. Yawa. Wasu masu na suke gane ne. Ina ta leƙa tun a dan game ma ina so saboda gidana yau da a ci dalmiya a gidana. Yawa, na ne ta. Ha? Wannan wani ke gani ne, ka dan biyo mun wannan kamar dan gidan dangote da nake gani. Kai da dan talaka ne ka zo kaman ƙarya. A ka wannan gine mana. Da zaka ce ba yi bane. Kaman ƙarya kuma ka zo kace kana son ya ta da mun kai dan gidan talaka ne? A ni ba ka taba ganin na ba gaskiya ba ni bane. Lalle yau zaka ci uban karan nan. Ba ni bane fa. Ya ba kai wani yaron nan da nake gani. Anya ba. Kai ba ni bane gaskiya. Shikenan tunda ka ce ba kai bane. Ba kai ba ka so. Wannan ma za ka ci. Allah su ji mana ka. Mutane ma saman mai mutane. Ko daga sun ganka wata je sai san Kai kamar da yaron nan ne. ba wannan magana ni baka san ni ba kawai da ganna shikenan kawai ka ce ka san ni. Ka san yaron yanzu nan. Mutane suna Hello? Baby. Yalla ga nan zan gangaro gidanku wallahi. Ina cikin gida ne? To ki fito mana don mu samu mu dan tattauna wani abu. Ko me ke gani? Kwarai kuwa. To shikenan ba damuwa ga nan zuwa. Amma yanzu ma fa ina kofar gidanku. Ya kamata ki fito na iso. Aha. Yayi kyau. In gani. Baban nan na tezo. Baby. Lafiya kalau yake. Ya gari ya uzurka. Baby. Allah sa da ragus ɗinki baya ciki. To me yasa da kai? Kawai ba na so da yau ne mu haɗu da shi kwata-kwata wallahi. Me ya faru? A'a, wannan tsakanin ni da shi ne ai. Wannan tsakanin ni da shi ne. Kai ne damuwanki. Kai. Gaskiya tafiyar kasan nan ba daɗi ba. Amma duk da haka dai alhamdulillah tunda dan gidan dangote ya zo ya bani kuɗi na ya siyo nama yau za a sha
daɗi matukule in sha romo matukule an samu nama za mu ci daɗi yau uwar gida za ta ci daɗi ba insha Allah uwar gida ta ci daɗi wallahi sabida daɗi assalamu alaikum ana nake gani a ƙofar gida kai yaro da kake wani ƙuyar kai gida wannan kai wai kai ba kai ka dauke ni a mahin bane yanzu ba na gani da ke shiga kai wannan yare da ka gani ba na aiba ba gaskiya buri na akan ta kare wallahi saboda ni in ba yar masu kuɗi ta aura ba wannan saboda ita ce jin daɗi na arewa to ai ni dan masu kuɗi ne ka jin talaka ne kai dan iska ne na ganin wallahi ai ga madaci ka dauke ni a mahin wannan an taba ka zo ga wannan kyakkyawar yarinya ita wanda nake burin ta zama min wani jigo a rayuwa ita ka taba kuma ta dai ake ci ubanki ma yake ma a shi nan na fata sai ma ta kula